Ni kam kin gama mini komai, sanadiyar ki na zamjar mai. Za na faɗa kuma ne mai kin ce tunani. Idan ka san yau ne ka fara jin wannan sabuwar waƙar ta Hamisu Breaker, ka kasance da mu cikin bidiyon nan domin jin fil ɗin waƙar nan da sanin yadda za ka samu waƙar. To mai sauraro, a halin yanzu za mu warware muku zare da abawa bisa ga wannan fitaccen jarumi Hamisu Breaker. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauran mu barkanmu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Yanzu za mu warware muku zare da abawa bisa ga fitaccen mawaƙi fasihi haziki wanda ya shura wajen fannin waƙoƙin soyayya. Wanda mawaƙi Hamisu Breaker ba kuma manta ba idan waƙarsa tana kara a duniya irin su Kamari, Chad, Morocco har ma da nan gida Najeriya. To ɗaukakar jarumi Hamisu Breaker ba iya nan ta tsaya ba. Duba da waƙoƙin da Hamisu Breaker yake saki a cikin shekaru da suka gabata, musamman waƙarsa wadda ta ɗauke tsawon lokaci da ya kiran da jarumin Audiya 2020. To tabbas kam daga wannan waƙa tasa har kawo yau Hamisu Breaker yana ɗan yin tashe, duba da dai ba cika dama da shi a cikin wannan shekara ta 2025 ba. Wanda mabiya na wasu ma'ana fans ɗin na wasu mawaƙan suke ganin cewa Hamisu Breaker ya yi kwanto. To tabbas kam Hamisu Breaker dai idan ba ku manta ba jarumi ne wanda inda zai saki waƙarsa ikan wallafa sabon hotonsa a cikin shafinsa na Instagram da Twitter da sauransu. To tabbas kam ta dalilin da yasa muka screenshot na wannan hoton, duba da wannan hoton da kuke gani na DP din wannan voice din namu, tabbas sabon hoto ne da Hamisu Breaker ya wallafa a cikin shafinsa na Instagram. To dai wannan waƙa ta sa wadda Hamisu Breaker yake saki mai suna Sanadi, tabbas waƙar nan ya taɓa yin irin ta a baya, amma kan wannan kam tabbas za ta bada mamaki. Duba da tun yanzu da mutane suke ta bibiyar shafinsa suna faɗi masa cewa don Allah mai gida yaushe za su ki wannan waƙa. To ba tare da ɓata lokaci ba dai ku daura kuma na subscribe idan wani farkon ziyartar ka cikin wannan shata mai albarka mai suna Alkhairi 24 domin samun sabbin shirye-shirye mai zarar mun ɗora. To dalilin da ya sa Hamisu Breaker da har yanzu bai saki waƙar nan ba dalili duba da kun ga shekarar nan ta 2025 ta fara zuwa gangara, kuma lokacin tantance zakarun mawaƙa ya fara cewa ta tabbas kan Hamisu Breaker yana buƙatar ma'ana ajiye waƙoƙinsa masu daɗi. Duba da a ƙarshen shekara ana la'akari da waƙar da ta yi taron daga iya ƙarshen da ta mawaƙa, duk da cewa akwai manyan jarumai irin su Aucha da kuma Umar M Sharif da sauran mawaƙa baki. To amma dai Hamisu Breaker dai ana kyautata mata zaton kamar yadda ya lashe shekarar ta 2020, to tabbas ka ana sa ran 2025 ma, duk da dai akwai maza a gabansa. To amma dai an ce Allah ne ke yin komai. Tabbas ka Hamisu Breaker in ya saki waƙoƙinsa wannan waƙa ta tasa da a ce a ƙarshen shekarar nan zai sake ta, duk da dai ba a sani ba, ba da kuma yanzu da gama shirye-shiryen waƙoƙinsa na album ɗinsa na 2025 ba. To mai sauraro duka ana muke ƙarshen ma'ana kawo muku ƙarshen wannan shiri na Hamisu Breaker da sabuwar waƙarsa. To sannan kuma da ku kasance da mu cikin channel ɗin nan domin duk lokacin da Hamisu Breaker zai saki waƙar nan tasa, na san a channel ɗin da ku same ta ita ce Hamisu Breaker YouTube channel. To a dai yanzu za mu baku ku huta lafiya, a cigaba da ba mu shawarwari duk sanda aka ga gyara a cikin voice ma in kaɗan taɓa wannan mai sauraro. Mun gode. Alkhairi 24 ta kwace sai da ku.